hakum wannan a wannan abun haka ne haka yake hakika haka haka yake haka wannan abun yake menene abinda za ka tsaya ka kwantar da hankalinka diba tsari tsari na kirki tsari na kirki fil azal tun daga harko yake tasowa ba sai daga baya ne ba ya riga ya lalace zaka ci ka tsara maka kanka kuma in ka ce hakika zaka biya mu wani zaka biya mu wani bukata kai ka biya mu wani bukata wallahi kullun kana cikin masifa wallahi kullun kana cikin masifa addini shine ake bi ba wani ake biya mu bukata ba ko kun fahimta yanzu abin da ke ko gashi mai yanka kire kun hidiya diyawa kun hidiya kuna da maiya kuna da diya kuna da komi na tura ta kwalan abin da gare makan ku har yanzu an samu kwamutan dai wanda za ta saki ya dauki mataki gare ne ko bugu ko zagi ko da yace duk abin da yake so dole sai an yi magani na kun san dai abin da ya karya muku rikici mai daukace sai kun magani nan ne abin da lalace kake sai kun magani kuma lalle ba ni tunanin cikin chakira kun za ta yi magani na abin da ne nake kallo cikin chakira bi wanda za ta yi magani yanzu dai ba yi shi ba daman dai abin da dama kuke hari dai abin da harin ku dama menene kuke ta muka wanda ke kai magana da ta karshe kai gane duk mutanen da ke cewa ya kawo wani mutum daga wani waje ya kama musu rikici dan ya biya bukatar shi gwamna to abin ne wanda ba za a kwanta kuma dalilin abin da sauka na sako gwamna ke muku wanga ko ga dole sai na muku wannan ba ko matsala da kuka ce sai kun kawo su mutane kuka ce dole ne sai kun tauke ni da karfi sai kun magani na ku biya musu mutane su bukata na wani waje muna waje zauna waje ɗaya da ku kuma ba zauna kun gari za a yi in wancan mutanen za su kama muku to wangaman za ku gani in kuma za su kama muku za ku gani daga wangaman assalamu alaikum.